yawwa ka gan shi can ita ce iyakar hagu nan na da abin da ya can ya taho ya yanku haka ya yi wannan kai gaskiya filin ne da girma mala wani abu kai ne kuma kake duba na kana ta duba yaya kaman ya wani abu ne ya ka zo ka samu mutum a fili yana dubawa yana fidda yadda zai tsara filinsa kuma ka rinka magana wai wani abu ne filinsa wani mutum kake magana wai filinsa ne ni ba ni ne mutum ni ba mutum bane ni ne ni ne mai filin kai dinwa filin nawa shine zai zama filinka to in so ka zo ka same ni a filin nawa in sa dukiya ta in sai filin ina fidda tsari ma ina tunanin ma kana bai dauka ban kawo injini a fitar da tsare-tsaren yadda zan gina gidan nan ka zo kana magana wa filinka malam nan fili na ne fa kai dai a wani gurin ka je ka sai filinka nake ji anya kai abin a hankali kana shashaye kake ko sabon gari na shanye malam wai daga ina haka ya ne Allah wallahi wai kai zan hasa da maka samu maka kokarin wallahi ka fita wallahi ka wai kai me kake ta kawo shi wallahi ka fita Allah ya ka fita daga filin wallahi iya ka filin na gani ka ce ba zai yi wallahi kai haba malam subhanallahi bai kamata ko ma menene ya hada ku a ce kuna irin wannan ba a bakin titi a gaban mutane ba saboda ku ba ƙananan yara bane to baiwa Allah fiye da abin da idanunki ya gani ba abin da ba zan iya yi ba wallahi akan wannan filin kuma fili na ne nan fa amma yake cewa nasa ne bai Allah ki zuwa kake ka tare bawon Allah nan ya ce kuma ne ni fa tarar anan a tsaye kuma wai yana magana ina nuna fili na wani sa duke ta nasa kuma shi ma yana magana wa filin sa ne wani filin wannan kai filin ka ne inna lillahi ka ji wani zance to filin na ne ake ta wannan cece ku ce a kansa ake ta wannan rigimar har ana zancen za a ɗora gini a kansa subhanallahi malam shehu na'am ha filin ki kai ya muka da kai ina filin nawa yake filin ne nake gani kamar dai a can haka filin yake malam shehu ka tsaye da magana guda ɗaya filin nan shine nawan koko a'a hajiya kuɗi na bayar fa aka kamo aka ci an siya ma filin a can yake haka wannan fili na ne wallahi da an yi gagarumin yaki a kuta rai hudu ko uku akan fili daya lafiya na gan ku cirko a nan wurin akan wannan fili wai ina zo fili ina tsaye zo ya same ni ina magana fili na ne ina kokarin yi da zafi da tsari kuma shi ma na magana filin sa ne kuma ga wata bai ita ma tana magana ita ma filin ta a'a kuma yake fa ni wannan ba na gane irin wannan fili na ne hajiya ke ma kina da alaka da wannan gurin ne ga ya fasa shehu shine maganan filin ne ai ina tunani kaman a can din ne lalle za a yi ta billahi lazi ko sama da ƙasa za ta haɗe a kan wannan filin wallahi ba wanda ya ce wannan filin sa ne anan na kuwa ina takardar take nuna cewa wannan filin mallakar ka ne a'a wanda na sai fili a gurinsa yadda da shi da aminta ni ai ba ruwana da takardarsa tunda na ɗau kuɗi milan na ɗauka a buhu na bashi ita fi da shi ya nuna fili na ce to shi kenan ko to malam kai kuma fa to ai akwai yanayi na rayuwa da alaka da zamantakewa irin da mutum in kuna tare da shi ka yarda da shi hasali ma mutumin da makoci na ne yi na zo ya ce min ga fili nuna min na dauki kuɗi a makudai na bashi babu takarda ni haka ai yarda ce kuma baka je a office kai abin nan ba hajiya ke kuma me ya alaka ki da wannan filin ke ma ba shi da kenan ba shi da hajiya to bari in gaya muku duk mutumin da zai sai fili dole akwai wani abu da takardar da ake ce ma agreement form wannan takardar ta MKM mai mukami SS and General Enterprises ita ce take tabbatar muku da cewa wannan filin nawa ne domin a ofis na je na biya kuɗi aka rubuta min wannan takardar kuma aka bani takardar filina. Kai shehu ba baka wannan takardar ba dama kuɗin ka kai musu? A'a hajiya ai kuɗin kawai ne mika musu. Saboda haka kun gani ga sa hannun kamfani ga sa hannun ciyaman sannan ga taswirar wurina. Don haka ni ina ba ku shawara ku je ku nemi wanda kuka ba wa kuɗin wannan filin nawa ne. Yanzu dai kai ne mai fili kenan kai kake da shaida. Mu ba mu da shaida mun tashi a ababun ba dalahu gaba ɗaya mu. To yayan kan rake zai mun haka. Gurin yankan rake ka saya? Wallahi a gun sa na saya. To ani ma gurin sa na saya. To ai ni ma yanka raken ne mika kuɗin. Yo Allah. Ga yankan rake ta. Wannan magana gaskiya ne ba shakka idan kana so ka sai gida ko fili babu wuru-wuru babu babakere babu ruwanka da dana sani ga dama ta same ku shahararren kamfanin nan wanda ya fice wajen sayar muku da fili ko gida akan gaskiya da riƙon amana shekara 1000 annabi dada
gida in dai an sayar maka da gida ko fili a wannan shahararren kamfani to har abada naka ne. Ga masu sayan sari ko ɗaiɗai za ku iya tuntuɓar shahararren kamfanin nan wato MKM mai mukami Estes and General Enterprises. Ofishinmu na nan a Rimin Zakara opposite Nepa ko kace Alhaji Ishaq Abba mai mukami turakin sarkin dillalan jihar Kano na maraba da ku. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka 08064422822 ko kuma 07019286686 sayan nagari mai da kuɗi gida. MKM mai mukami.